أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب الأسر والزمان، أرواحنا له فداء. za mu karanta suratul gashiya insha Allah. Suratul gashiya makiya, ayoyinta 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul gashiya, ko labarin malullubiya ya zo maka. Gashiya mai lullubewa, kamar bayan rufa gashiya hama gashiya. Gashiya yana nufin mai wanda take domin allati ta gashan nas, wanda take lullube mutane. Nan an kamar yadda ake lullube ganin mai mutum yakan lulluɓa misali da mayafi ko wani abu mai kama da haka, sai aka aro akan abin da duk ya taso ya rufe mutane kamar bala'i, sai zama sunan musibobi kenan. Gashi an kaji an ce gashi masa'ib kenan wanda suka lullube mutane. To wannan kinaya ne ga ranar alkiyama wadda za ta lullube mutane da masibobinta. To sai aka ce maka to labarin gashiya ya zo maka, hidabi ya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi, amma ba yana nufin kamar ana tambayin shi ne ya ce na'am ko la ba. Ma'ananta shi ne ƙarja aka, ma'ananta ƙarja aka hadisul gashiya, tabbatar da magana ne. Labarin gashiya ya zo maka yana nufin aka ce na'am ko la, yana nufin kambama al'amarinta ne. Wato al'amarin ga kaman wa ma'azaraka, kamar da za a ce algashiya wa ma'azaraka malgashiya masala, to kamar haka ne. Labarin gashiya ma'anansa karja aka hadisul gashiya, don can gashiya ya zo maka, kana labarin ranar kiyama. Al'amarin ta muhimmi ne, shine ce aka ce ya zo maka. Wujuhun yawma idhin khashi'a, gannai a rannan, fuskoki ga zamu ce fuskoki rannan suna kaskantatu, don akwai absaruha khashi'a baya, gannanta kaskantatu. Wato halin kasancewan fuskokin wasu a rannan suna cikin kaskanci. Wato sai aka kinaya ga ita fuska din, kasan idan halin mutum yana cikin bakin ciki, aka dubi fuskarsa za a ga labari, za a ga labarin zuciya a tambayi fuska, za a ga fuskarsa yadda za ta kwansare, za ta yi muni nan bai da kyan gani, ya yi zugun a walakance, ba zai bai da katabus, ba zai iya tsina makansa komi ba kuma wanda zai iya taimakonsa. Kamar a baya fa malahu min quwwatin wala nasir. Amilatun nasiba, wannan kinaya ga ita fuska din kenan. Fuska din da yake wuju jam'i ne na fuska. To fuska din da aka jimla ta sai ta zama aka yi mata kiran matunci. To kuma akwai nan kinaya ne ga ma'abuta fuska din, amma in da aka matunta sai zama a ma'anan jam'i. Amilatun ma'aikaciya, nasiba gajiyayya. Wato nan ta yi aiki tukuru ba a kan abin da ba zai amfane ta ba, ta yi aiki ta gajiyar da kanta a aikin da ba zai amfane ta ba. Wato me ake nufi da amila ma'aikaciya? Yana koma, lamirin shi na komawa ga jam'in wujuhu ne, ba fuskokin na an ce khashi'a ba. To ita ce khashi'a din nan jam'i ne ai,
kaskantattu ma'ana. To amila nasiba duk jam'i ne na fuskokin ma'ana ma'abotansu, wato su ma'abotan wa'annan fuskokin kenan a nan duniya sun yi aiki, har sun aiki kuma mai wahalarwa, sun gaji, sun aiki ba kaɗan ba, amma abinda suka yi aikata din nan ba aikin da zai amfane su a gidan lahira ba. Sun gajiyar da kansu a aikin da ba zai amfane su a lahira ba. Na miki da ya amfane su a duniya, sun sha wahala a duniya wajen tukur wajen neman duniya, kuma sun samu ko ba su samu ba, dai shi kenan yanzu kuma dai sun je gidan lahira. Wasu ka ce amilatul ma'ana ko lam ta'amal lillahi fid dunya fa amaluha fin nar, ba ta aiki don Allah a nan duniya ba, ayyukanta yanzu zai koma wuta kenan. Wasu ka ce kuma ma'anansa nasibatun fi dadu duniya bima yu'addiha ila nar, ta gaji da aiki a gidan duniya ga abin da zai kai ta wuta. Wannan sifan su ne a nan duniya, sun aiki tukuru kuma sun gaji. Ma'anan nasiba daga nasba wanda yake nufin ta'aba, gajiya kenan. Tasla naran hamiya, za ta ƙoni wutan kuma mai tsananin buruwa. Don hamiya ainihin in ya zaɓarɓaka ya huruka yana tashi yana huci, ya zama hami ɗin ke hamiya. To ita wutan nan dama al'adan wuta ne buruwa, to za mai matsananciyar buruwa. Ya ce mutanahiyatin bil har, wato mai wanda ta kai gaya a zafi, ita ce hamiya. Kuma an karanta da damma tasla ko tusla. To a gaba tuska min ainin aniya, tuska nan ba a ce can an ce tasla, amma nan ba a ce taska ba, sai aka ce tuska. in an ce tusla za a kona da ita ke, tusla a naran tusla da zama za a kona ta ke, to tuska kuma za a shayar da ita. Amma tasla ya fi, saboda tasla na da mubashirata. In har aka ce tusla ne, to zai zama dole sai ka kaddara wani abu kafin na da, don tusla bina ya alal majhul, sai dai a ce tusla a sai hadhihi alwujuh masara, a takdirin shine ya sami rafa'a, tun da hadhihi ba dai juwa ba, to da hadhihi alwujuh nara. Amma ba ka ba tasla naran yayi mubasharatan, ya zama nar, ya zama maf'uli, za ta ƙoni wuta kuma shi kuma nar hamiya. Tuskamin ainin aniya, za a shayar da ita. Wa za a shayar? Tun duk abin da an fara ya zuwa ga ma'abuta wujuh, tun da wujuh nan jam'i ne, da a ya koma sai aka matunta shi a larabci, ko da ke a wasu ma wani lokaci mukan matunta jam'i a wayan wurare, amma ba ka ba su muke cewa maimakon ita, amma a wani wurare muna cewa ita ma'anan jam'i, nadiran haka. To tuskamin ainin aniya, za a shayar da ita daga idaniya wadda take ita kuma aniya wadda ta kai iyakan makwara, ita ma ga kuma ga zafi, kaman hamiya ne. Hamiya buronta ya kai makwara, aniya kuma ainihin shi kuma yana nufin zafinta, zafin tafasasshen ruwan ya kai makwara shi ma a zafi ke. Mene ke nufi da wannan ma'abota, ma'ana ma'abota fuskokin? Min ainin aniya, tuska aidan min ainin hara, kad balagat anaha wanta had hararta anaha ne, wato ainihin zafinta ya kai makura.
da shi da hamiya ya so ya kama da hamiya da aniya sun so su kama, duk yana kai yana nufin makura ne, wancan makura ga zafi, wannan makura ga tafasa. Wannan idon ruwa mai ɓuɓɓugowa kamar yadda muka karanta dangane da aljanna, fiha ainun jariya fiha sururun marfu'a. To ko mu ci za mu karanta ne kai ba mu karanta ba ko yana gaba. To akwai idan dunan ruwa masu ɓuɓɓugo da abubuwan sha, yana ɓuɓɓugowa ne. Baya a cikin kamar suratul insan an faɗi akwai ruwan salsabil da zanjabil da su ani ga sanan ruwa daban-daban masu ɓuɓɓugowa, yufajjaruna ha tabjira, ga sanan ga sanan. To kamar haka nan to a gidan wuta ma akwai idan ruwa, shi kuma amma yana ɓuɓɓugo da ruwa ne, ruwan zafi tafasashe mai gayan zafi, kamar yadda ruwan sanyi da ruwan idan dunan abubuwan sha masu daɗi ke ɓuɓɓugo a aljanna, a gidan wuta kuma idan dunan ruwa na tafasasshen ruwa mai tsananin zafi ainihin shi kuma yana ɓuɓɓugo. Wannan mutum zai ga a nan duniya ma Allah ta'ala yana ɓuɓɓugo da ruwa daban-daban masu zafi. Akwai wasu wurare zaka ga tafasasshen ruwa yana ɓuɓɓugowa sosai, kuma haka ne yake ɓuɓɓugowa da'im da fasa. Wani kuma mai zafi ba tafasasshe ba, har ma wasu kan je su yi wanka da irin wannan ruwan, yana da zafi amma ba tafasasshe ba, sassauta. Akwai kuma wanda yaka yana ɓuɓɓugo da kamar ruwan salfa, yana wari ma, matsanancin wari, yana ɓuɓɓuga ko yana kuma zabarbata haka, wanda in mutum ya faɗa ne narkewa zai yi kawai. To kaga anan duniya ma akwai shigen irin wannan. To a gidan wuta akwai maɓuɓɓugai na ruwa iri-iri, ruwaye daban-daban. Akwai maɓuɓɓugan ruwan kurji, akwai maɓuɓɓugan ruwan gyambo, akwai maɓuɓɓugan ruwa mai surkami, akwai ruwa na kwatami, ga suna ruwaye masu wari daban-daban suna ɓuɓɓugowa suna kwarara, shine abin shan su kuma mutanen wuta. To su wa'annan ma'abuta fuskokin nan, ko kuma ce fuskokin nan don kinaya ga hashi'a ne, don aka ce amila, aka ce mata to aka ce kuma nasiba, aka ce mata tasla, aka ce mata tuska, ma'ana ma'abuta fuskokin su masu wa'annan fuskokin ke za a shayar da su daga ruwa mai tsananin, ruwan da yake bubbugowa da tsananin zafi. Laisa lahum ta'amun illa min dari, ba su da wani abinci a cikin gidan wuta sai dari'u. Shi dari'u kuma an fassara shi a cewa shine a nan kayan da raƙumi akan ce mashi dare, ana ce ma abincin raƙumi kan ci ƙayuka, wanda in ba shi ba dai yana jin sauran dabbobi ba su iya ci ba, saboda shi bakinsa zai iya cin ƙaya din kuma dai lafiya laure ya tafi da shi. Amma saura sai dai kallo, sai dai aka kaɓa musu ganye, amma shi raƙumi zai iya sa wa da cikin ƙayoyin ya ɗiba ya ci, saboda ka shi dare bai da daɗin ci, saboda ka sai zama kina ga dukkan abinci mara daɗi. Amma shi wannan dare ɗin abincin 'yan wuta ne, wanda yake shi abinci ne marasa daɗi, shi ne abincinsu. Ba ainihin yana nufin kamar yadda aka ce abincin raƙumi ne ba, to abinci mai marasa daɗi. Amma abinci mara daɗi ma balarabe yakan ce mashi dare, wato ma'ana ainihin abincin nan bai da daɗi. To ba su da wani abinci sai dare, abinci marasa daɗi. La yusminu wa la yughni min ju, baya kibantarwa kuma baya wadatarwa daga yunwa. Kusa al'adan abinci akan ci ne don a rayu, har ya karfafa kashi, ya girmama nama. Shi ne abincin da ake ci, ya ce yake karfafa jiki. To shi wannan ba zai kibantan ba zai sa mutum ya rayu kenan jikinsa ya kyau don ya ci abinci ba. Wala guni min ju, shi kun ba wadatarwa ga yunwa ba, wato mutum yana ci duk da komai na jin yunwa, kuma dole zai ci, tunda mutumin da ke jin yunwa dole zai ci abinci, don zai bukaci ya ci domin ya huta daga yunwa. Amma kuma shi wannan abinci in ya ci ba zai hana shi ji yunwa ba, amma dole zai ci.
wato bai amfanar da shi ba kenan irin yadda abinci ke ga amfani bilhassil ma ya cutar da shi ne kuma amma kun ba shi da bala mahalata zai ci saboda za a yi wantar da shi zai ta kukan yunwa sai ya yi wato sosai ana kawo masa ko menene ma zai ci in ya ci kuma sai kuma shiga yanka iyo don saboda abincin yana ta murɗawa a cikinsa kuma ya kage a makogoransa kuma gashi yana ta bashi wahala to kuma sai ta ihu yana cewa a bashi ruwa to sai a bashi kuma tafasasshen ruwa kuma sai sha saboda yana matukan bukata amma in ya kusa da shi fuskarsa sai ya kona fuskar gasa fuskar zai yi saboda zafi amma zai sha saboda matsatsan azabar da yake ji a makogoro da ciki sai ya zuba to shi kenan kuma sai kuma ya kara ihu kuma bala'i kuma ya yawa to kuma a birbishin duka wannan kuma ba mai jin tausayinsa don aka ce wannan kama a cikin suratul dukhan inna shajaratul dhaqum ta'amul athim kalmuhul yabli fil butuni ka gali alhamim shi abincin zakum wanda an ce dari wannan zakum din shi ma bangare ne na dari a duk dari abinci mara daɗi ne zakum na ciki da zakum da duk abin da suke ce dari ne zakum ko ba zakum ba abinci mai kiki kaka zai rika tafarfasa kamar tafarfasan darma sannan kuma in suka ci za su ji ya dame su ne to kuma kama a cikin kahfi wa in yastagifu yugathu bima in kalu muhul yashuluju in sun bi ɗaya taimako za a ba su taimako da ruwa kamar mai surkami yana kona fuskoki aiki subhanallah na manta da tafsirul mubin amma ba komi wayannan tafsirorin da nake da su ba su kawo kammalallen shari ba komi zan iya yi da wannan ɗin ciki to wannan kenan wannan fasar mun yi fasarar luga insha Allah nan an tambayi annabi labarin gashiya ya zo maka mun ce ta'kidi ne ba yana nufin bai zo maka bane ana tambayan ka don ka ce ko a ma'anansa shine laqad ja'aka hadisul gashiya kuma wannan hidabi ne ko shakka babu ga mutane masu hankali don su san ya kiyama take ya za ta zo musu saboda haka nan ainihin aka ce to ko labarin ya zo maka don akan ba al'amarin shi sai ka kai hankalin ka gaji yaya al'amarin kiyama yake sai aka ce to rannan fuskoki akwai wasu fuskoki din fuskokin biyu ne akwai ɗaya bangaren za mu karanta nan gaba wujuhun yawma idan na'ima laysa aiha radiya na gaba fuskoki iri biyu ne fuskokin farko su ne na wanda ba su yi tanajin kiyaman ba su yi aiki domin ta to rannan wannan fuskokin suna cikin kaskanci to su ma'abuta fuskokin nan masu za su yi zugum cikin a kaskanci a walakance kaga fuska ba a kirin kuma idanu kaman garwashi mutum ya biya kwansare ya yi zugum bakin ciki ya cika shi idanun nan sun daddalo ba yi da ko kyan gani to saboda halin da yanzu abin da yake fuskanta kafin aje ga inda zai shiga ke to su wane ne masu waɗannan fuskoki nan sai aka ce amilatun nasiba ita fuskar kenan ma'ana ma abotanta fuskokin kenan bari mun da Hausa na ce fuskoki din za a bi gane na ce ita fuska ta mutum ɗaya kenan fuskoki fa su za a mu ce musu su ne da Hausa to masu fuska sun aiki a nan amma wani aiki suka yi sai aka ce nasib sun yi aiki ne na nasibci to nasib mun fasara shi yanzu a lokaci a matsayin wahala gajiya amma ko nafsul kalma tana da wata ma'ana mustalha shine kafa gaba
ga ahlul bait kuma shi yake nufi ana da ruwayoyi daban-daban. Sun aiki na nasibanci ke na kiyayya, suka aiki ko tukuru, suka kuma ci uban wai duk akan mene, akan gaba da annabi da iyalan annabi. To aikin da suka yi ke ruwayoyi da daban-daban sun nuna haka nan a cikin rawdatul kafi daga abi abdullah alaihi salam mai ruwaya wanda ya karbo da gare shi sai na tambaye shi hal ataka hadithul gashiya, wato mai yake nufi? Qala ya gashahumul qa'imu bisay. to kaga tunda ya gasha yana nufin zai lullube su da duk wata masifa, kamar a wannan yana cewa dahiya ita ce duk wata masifa da ta zo ta lullube mutane, ana ce mata dahiya. to in masifa ta zo ta lullube mutane to sunanta gashiya, kamar masifar da ta lullube mutanen Lut, kamar masifar ta lullube Fir'auna da jama'ansa. Fagashehum ma gashehum, fagashehum mene ne ma gashehum, rannan ruwa ne ya lullube su. to kun mutanen Lut aka lullube su da bala'i, aka yi musu ruwan wuta, ruwan duwatsu konannu. to kaga saboda haka duba ta masifa, ko da ba an yi lullube ku bane, ko lullube ku aka yi da bakin ciki, sunan su an lullube ku. to sai aka ce nan sai ce alqa'im alaihi salam fajallahu farjahu yagshahum bisay, zai lullube su da takobi. wato rannan in ya bayyana zai lullube su da masifan takobi, rannan za su ga abin da za su gama da hannunsa ke. su sai mai ruwa ya ce qultu wujuhun yawma idan khashi'a, sai ya ce min ma'anansa khadi'a la tatiqul imtina'u, wato kaskantatta ba za ta iya hannuwa ba za ta iya hana abin da za a yi mata ba. wato kamar ko da za a kone ta da wuta ne, ba za ta iya kawar da fuska ba. kuma ko da ma biranin tattaruwan su a ranar kiyama, in a ranar hisabi ne, ba su dai da su kwaci kansu, saboda mutum ya nan ba ma lahu min quwwatin wala nasir a baya. to kaga wato rannan dai zama rannan ya zama hashi, kaskantacce wala kantacce, ba zai iya wala tsina masa kansa komai ba. to sai na tambaye shi kuma amila fa, sai ya ce amilat bi ghairi ma anzala Allah. ma'ana ta amila ita ma'aikaciya ta yi aiki da ba abin da Allah ya saukar ba. qultu nasiba, sai ya ce nasabat ghairu walayatul amr, to ta nasabta ma wanda ba walayatul amr ba. kafin ana nasbi yana da ma'anoni daban-daban, har ma da alugan larabcin yanzu installation ma nasbi ake ce mishi. tun da ka kafa abu ko ka shigar da abu ko ka miƙa abu duk nasbi ne. ana cewa kama a ce an umarce shi ya nasabta wasiyinsa, ya kafa shi ma'ana. to idan mutum aka ce ya nasabta, yana iya ya miƙa, ya sallama. to ma'ana wannan sun nasaba ma gairu walatul amr, wato sun miƙa walayansa ba ga walatul amr ba. to qultu tasla naran hamiya, yace tasla naral harbi fi dunya ala ahad al qa'im wa fil akhirati nar jahannam. sai shi to za ta koni wuta mai tsananin buruwa, sai ce wutan yaƙi a nan duniya a lokacin qa'im, da kuma wutan jahannama a lahira. to ka baka gani ba, kaga yanzu ma'anan nasu ba ya zama daban. nasu ba anan ya zama nasabat gaira walatul amr. to in ma muka ce nasabat, wannan nasabat kenan. in muka ce kuma nasabat walatul amr kenan, ko duk nasabat ta kafa kenan, ma'ana ta tabbatar da shugabancin wanda ba waliyul amr. to nasabat waliyul amr kenan, ko nasabat, domin akwai bambanci tsakanin nasaba da nasaba. nasaba ya kafa kenan, nasaba ko yayi gaba da. to shigen wannan akwai wani hadisi nan na ibnu babu ya kawo shi, yana da dan tsawo,
amma na ga batun nasbi ina na da yawan gaske wanda duk a wannan ma'ana in muka karanto wasu daga ciki ya wadatar. Tafsirin Ali bin Ibrahim daga Amr bin Abil Miqdam yace naji Abu Abdullah alayhi salam yana cewa babana ya ce Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce kullu nasibin wa in ta'abbada wajtahada mansubun ila hadhihi al-aya. Duk nasibi ko da yayi ibada yayi ijtihadi to an jingina shi zuwa wannan mansub da sin, wato abin jingina ma wannan amilatun nasiba taslana rahami. Hadisin yana da tsawo daidai wannan da aka dauko to har wala shi irin saudai daga Abu Abdullahi din da yace kullu nasibin wa in ta'abbada wajtahada yasiru ila hadhihi al-gaya amilatun nasiba taslana hamiya. Wannan ake sawabul a'mal. Tafsirin Qummi shi kuma har wala yau da mai ruwaya wannan Muhammad bin Fudayl daga Abi Hamza al-Thumali kenan yace naji Abu Abdullahi alaihi salam yana cewa kullu man khalafakum wa in ta'abbada wajtahada mansubun ila hadhihi al-aya. Duk ma'anan su kusan daya. Wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. A ilal shara'i shi ma hadisi mai tsawo yace daga Imam Bakar alayhi salam yace wa ajidu min a'da'ikum wa min nasibikum man yakthuru as-salata wa min as-siyami wa yakhruju zakata wa tabi bayna al-hajj wal umra wa yasiddu 'ala al-jihad wa ya'thuru 'ala al-barri wa 'ala as-sila sirrul arham. Gashi nan wato ana samun daga cikin makiyanku da masu nasabta muku gaba mai yawaita sallah da azumi da fidda zakka ya yawan hajji da umra da jihadi da karfafa gwiwa akan aikin nagarta da sada zumunci da sauran ba da haƙoƙin yan uwa da ma yana muwasati ba dukiyarsa wato ya zama ya raba tare da mutane. Muwasati kenan ya zama sun daidaito. To kuma yana nisantan shan giya da zina da luwaɗi da sauran alfasha, amma yana ganin nasibi akan wannan duk da sifan da aka yi to da za a bashi duk abin da ke tsakanin gabas da yamma na zinari da azurfa akan ya cire son ɗawagitai a zuciyarsa ya kuma nuna biyayya gare ku ba zai yi ba. Mana za ka ga wani lalle haka nan duk da yawan ibadansa da komai da duk wa'annan lalle in ka ce masa ya cire aunan ɗawagitai ya so wa'anda aka ce a so su za ka ga sama zai yi. Shi zuciyarsa na nan tare da ɗawagitai almar'u ma'aman a habba yau malkiyama. Kuma yace ko da za a irin ya karanto muku larabci ne don magana na da tsawo mutum ya da wa'idan da shari'i ya kawo shi cikin nuru sakalai. Ko da kuma za a katse hancinsa da takubba ko kuma a kyatsa hancinansu da yake jam'i ko a yi katsa hancin mutum ɗaya daga cikinsu da takobi duk da haka ba zai fasa ya biyayin shi nan da za a ɗauko takobi a ce fidda son wani ɗagutu a zuciyanka a sare masa hanci zai ce muna nan tare da ɗagutu. To me zai raba shi da ɗagutu kuwa? To in ɗayansu ya ji wata daraja manƙaba gare ku ko ahlul baiti da kuma falala sai ka ga isma azzamin dalika zuciyarsa ta kuma ka ji fuskar ya bayyana kuma ji harar da ya baci launin sa ya canza ka ga kiyayya a fuskarsa da rashin son ku. Wannan mai tambaya ta bayyana ce to sai aka ce sai Imam Bakir ya murmushi ya ce ya Ibrahim mai wanda ke ce masa muna ganin irin wannan sifofin kenan ya za a yi da wannan sai ce ya Ibrahim ha huna halakat anan anan ta halaka ma'ana masu ma'abuta wannan ayyuka nan halakan take. Idan aka ambaci falalan
a imma an sai ka mutum wannan ya bata rai. Amma sallah da azumi lafiya lau, zakka da hajji duk ayyukan kirki duk lafiya lau, amma son dagutu na nan kin a imma kuma yana ko ya za a katse masa hanci yana tare da dawa gefe, kuma ko da an ambaci darajar albi za ka ga ya fuskan ya ɓaci haka ya nuna baya to sai ce hahuna halakat sai ce amilatun nasu ba ta sara naran haimiya tuskamin ainin aniya wa min zalika qala Allah azza wa jalla wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Nan daga ne Allah ta rake shi mu gabato da abinda suka aikata masa shi haba'an mansura, kamar a shekar da shi bi iska ko sun yi aiki ba mabudin shiga aljanna. Ai na ke bada lada aljanna, mutum ya aiki an gina masa gidaje aljanna da koramu da menene da duk an mashi tanaji, amma kuma ba zai shiga aljanna. To mene kenan wannan, ina amfanin wa'annan ayyuka? Amilatun nasu baki, kaga sun yi aiki kenan amma ba amfani. Na ga wani hadisi a nan mai amfani, ibn babawai dangane da fassarar amilatun nasu bani ta salamaran hamiya. Ibn babawai Sheikh Saduk kenan a cikin da isnadinsa ya ɗauko isnadin da tsawo har ya zuwa dai Imam Sadiq ne alaihi salam, ya ce na fita ni ɗayan da tsawo zan karanto muku Hausa kawai. Na fita ni da babana wata rana zuwa masallaci, sai ga waɗansu mutane na sahabbansa tsakanin kabari da mumbari, yana nufin a masallaci annabi kenan, tsakanin kabarinsa da mumbarinsa wurin da ake ce marauda. To sai kusa da su ya musu sallama, ya ce wallahi inni la uhibbu rihakum wa arwahakum, wato ina son kanshin ku da rayukan ku. Fa inuna ala zalika bi wara'in wajtihad, wato wannan ya shi Imam Sadiq ya ce babansa Imam Bakir ke ya ce masahabbansa mabiyansa idan ya gansu a rauda tsakanin kabarin annabi da mumbarinsa, to sai yake ci musu hakan nan, ya ce to ina son ku, ina kaunan ku, amma ku taimaka mini da abu biyu, wara da ijtihad. Wara muna ce mashi tsantseni, shine guje ma ya wuce guje ma haram. Mai wara ya wuce na gudun halas don gudun kada haram ya shiga, wato mutum ya guje ma halas din da bai aminta da shi ba, shine wara. Kaga ko mai wara ina ake batun haram a wajensa. To da kuma ijtihadi shine kuma kokarin ibada. To ku taimaka mana da wannan, kuma goya bayan mu kenan, ku shi'a kenan, ku taimaka mana da abu biyu, wara da ijtihad. Wa alamu anna wilayatana la tudraku illa bil wara'i wal ijtihad. To kowa ya ji wannan, ba su ake gaya mu, amma mu ma ana gaya mu. Ku sani wilayan mu, son mu kenan, biyayya gare mu kenan, ba fa za a riske shi ba sai da wayannan abubuwa, sai da wara da ijtihad. Kaga wanda baya da wara, an gane ma'anan wara, babinsa daban, shine guje ma halas don gudun kada ya zama akwai haram a ciki, duk wani abin da yake kaikayi a bar shi kawai. To da ijtihadi kuma shine kokari wajen ibada, sallah da daddare, yawan karatun alqur'ani, ma'furat, baya ga nafil, baya ga wajibobi, wasu ne ijtihadi. don dama shi kaman wara lazim zaka bar haram, wannan ana gudun ce maka gabar halas ne don gudun haram ya shiga. Shi kuma ijtihadi lazim zaka yi wajibi, bayan wajibi nafiloli ne ijtihadi. ina ake ijtihadi, a farali ko a nafila? A nafila, don shi tsori ne akan wajibi. To wannan wayannan biyu sifofin masoya ahlul bait ke yace wilaya din mu ba a da kan shi da wannan.
man itamma minkum bi qaumin faya amal bi amalihim, duk wanda ya liman me mamu wanda ya bi liman ko man itamma wanda ya koyi to wanda ya koyi da liman a cikin ku to ya aiki da aikin liman. Ya kake in kai koyi da liman ba in yayi sai kai ba yau wato haka kuma ba a sallah kaɗai ba har a ayyukansa. kun ga a'imma me suke ka duba za ka gansu da wara da ijtihad. to kuma tun da kuna koyi da su kuma a samu wannan tare da ku. to antum shi'atullah, ku ne magoya bayan Allah, wa antum ansarullah, ku ne mataimaka addinin Allah. don an sauna jingina ma Allah abu yana nufin wani abu nasa. in an ce kunu ansarullah ma'ana mataimaka addinin sa. wa antum as-sabiquna al-awwalun was-sabiquna al-akharun, ku ne masu rigaye a na farko, ku ne masu rigaye a na ƙarshe, ku shi a kenan. as-sabiquna fi dunya ila mahabbatina, wato ma'anan shi kenan, ku ne wanda kuka yi rigaye a duniya a son mu. was-sabiquna fil akhirah ila al-janna, ku ne kuma masu rigaye a lahira ya zo aljanna. damintu lakumul janna, na lamunce muku aljanna, na lamunce muku bi zamanillahi azza wa jalla, da lamunin Allah azza wa jalla. tunda Allah ya lamunce mana kuma ya ce ya ban mu ya lamunce mu ni in dai kuka yi wannan yadda Allah ya lamunce mana cewa in muka yi haka nan to wanda ya lamunce mana wanda ya wannan aljanna lafiya. na lamunce muku aljanna da lamunin Allah wa zamanin nabi sallallahu alaihi wa da kuma zamanin annabi. antum at-tayyibuna wa nisa'ukum at-tayyibat, ku ne na gargaru, matan ku kuma su ne na gargaru. kullu mu'minatin hura, duk mu'mina a cikin ku mace mu'mina huru ce. kullu mu'minin siddiq, duk mu'mini a cikin ku siddiq. qala amirul mu'minin li qambar, amirul mu'minin ya ce ma qambar sananne ne maula din amirul mu'minin ne, maula din sa yantaccen bawansa shine wanda Hajjaj ya kama ya daure shi, yana ce masa ya bar walayan amirul mu'minin ya bi shi, yana gucire masa gaba yana nan yana cewa shi yana nan akan walayan amirul mu'minin har sai da ya gutsire shi gaba har ta kai ma harkun kogoro yasa yace fita daga walaya, yace shi ainihin yana nan tare da amirul mu'minin ya yanke wuya. to kambar amirul mu'minin ya ce ma kambar abshir wa bashiru, abshiru wa bashiru, albishirun ku kuma ku wasu na bayan ku albishir kenan. fa wallahi laqad mata rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa huwa fa'itun ala ummati illa shi'a. wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mutu yana fushi da al'ummansa in ba shi'a ba. ala wa inna li kulli shay'in urwa wa uratu din ash-shi'a, kowane abu yana da mariƙin addinin shi'a. ala wa inna li kulli shay'in sharafan wa sharafu din ash-shi'a, kowane abu yana da abin da ke ɗaukaka shi, ɗaukakan addinin shi'a. ala wa inna li kulli shay'in sayyidan wa sayyidul majalis shi'a, kowane majalisi kowane wuri kowane abu yana da shugaba. to shugaban majalisoci in kaga an zauna karatu ake kuma ake to shugaban majalisoci shi'a. ala wa inna li kulli shay'in imama wa imamul ardi ardun taskunu hashi'a, komi yana da jagora, to jagoran ƙasa to ƙasan da shi ake zaune a ciki. ala wa inna li kulli shay'in shahawa wa shahawatu dunya sukuna shi'atu nabiya, kowane abu na da sha'awa to ita kuma ƙasa abinda take sha'awa inda shi'an mu ke zaune a ciki. wallahi laula ma fil ardi minkum mastakmal ahlu khilafikum at-tayyibat, wallahi da ba don akwai ku a ƙasa ba da wanda suka saba muku da ba su sami abinci ba. albarkacin ku suke ci kenan. wa ma lahum fil akhirati min nasib, alahira ko ba su da
kullu nasibin wa in ta'abbada wajtahada mansubun ila hadhihi al-aya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Dun nasibi ko da yayi ibada yayi ijtihadi to ko makomansa wannan aya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Fa'ala ka tarshe mu toka shigen irin wannan akwai wannan arwayan mutum ibn bawa bawai, akwai wani kuma ruwayan shigen irinsa da bai tsawon wannan ba da dan rage da kari. Akwai ma usharafun nahai a nasar ruwayan shi ma yace ruwaya an ahlul baiti alaihi musallam hadithun musnadun ila qawli azza wa jalla wujuhun yawma idhan khashi'a amiratun nasba annaha allati nasabat al adawata li ali muhammadin sallallahu alaihi wa an samu ruwaya daga ahlul bait alaihi musallam cewa wannan wujuhun yawma idhan khashi'a amiratun nasba ma'ananta allati nasabat al adawa yau daga nasbin adawa ne ake cewa aka samu nasb wanda ta kafa gaba ga iyalan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa amma wujuhum yawma idhin na'ima la sa'iha radiya fahum shi'atu ali Muhammad sallallahu alaihi. Shi ma shi irin wannan a ruwayan kashi shi ma da isnadi mai tsawo daga Imam Rida yace wujuhun yawma idhin khashi'a amiratun nas ba yace nazala fin nusab wal yazidiyya والواقفة من النصاب. to kaga ma'anan nasiba ya amilatun nasiba ya fidda wata ma'ana ko ba lura ba, kaga aikin da ta gaji, na'am ta yi aiki ta gaji, in ka ce mana gajiya ne mun yarda, amma me ta aikata? ta yi ibadodi, aiki tukuru, ta yi abubuwa daban-daban, amma ta tafi da gaba ga wanda aka ce a so, ta kuma tafi da soyayya ga wanda aka ce ta ki. yuridun an yi ta kawo haka mu irin tsakon guto kad umiru an yakfaru bi, an ce mata ta kafirce mata aguru ta ce shine waliyinta, an ce ta so a imma ta ce abokanan gabanta. To kaga Allah ya sauki. A cikin itijaji na dabrasi mashigin irin wannan ban sani ba ko in zan kyale ku da ruwayoyin ne da isnadi mai tsawo akan wannan mun sha karo da wannan mun ma ka Najil Balaga mun ka sha dan dauko wani yanki nasa. Wannan Imam Hassan al-Mujtaba sallallahu alaihi a majalisin Muawiya dan Abi Sufyan da ya gayyace shi da yan majalisansa suka ce a gayyato Hassan a zage shi, a zagi ubansa don an ga mutane takalma na yawa a kofar gidansa kare ya dauka shi wani abu. Wani hadisi mai tsawo da ya dunga ya ba kowa raddi bayan da suka yi mana. To da ya zo kan Uquba bin Abi Sufyan sai ya ce amma kai Uquba kai ba wani mai mutunci ne da ya kamata ma an sa maka ba, ko mai wani hankali da ya kamata ma maka wani raddi ba. Kai a wurina baka kai tsaran kufa, ya ce lasta bi kufu'in li abdi Ali bin Abi Talib, kai baka kai da tsaran bawon Ali bin Abi Talib, balanta ma an magana da kai, ballantana ma in ce ko zan zarge ka ko zan yabe ka. Amma Allah azza wa jalla ya saukar da aya dangane da ire-iren ku, kai da uwanka da dan uwanka da ubanka, kai dan zuri'an da Allah ya ambace su a cikin alqur'ani yace amilatun nas ba tasla naran hamiyatu min ainin aniya aiza. Kaga a takaice ya bashi amsan da ya bashi ya nuna mana su wane ne irin wayannan mutane yau. Kuma a tafsirin Qummi ya ce wujuhun yawma idan hashi amiratun nasba, ya ce humul ladina khalafu dinallahi wasallu wa samu wa nasabu li amiril mu'minin alayhi salam wa huwa qawluhu amiratun nasba, amilu wa nasabu fala yaqbalu shay'un min a'mali.
sun aiki amma kuma sun nasibin adawa ma'ana saboda haka ba za ka bi kuma daga aikinsu. tasla wujuhum nara hamiyatun tusqa min ainin aniya. tasla ma'ana wujuhum tasla naran hamiya kace ma'ana wa'annan fuskokin kala laha aninin mishi da tara tana da anin tana kaman nishi kenan saboda tsananin buruwan tana kara. laysa lahum ta'amun illa min dari ala irqu ahli nari wa ma yakhruju min furujiz zawani. yace ainihin abincin su dari ne, sai yace me dari, sai yace jibin yan wuta in ya gangaro shi wa'annan nasu bai za su ci, da kuma wani irin ruwa mai wari da yake fitowa daga farjojin mazinata a wuta in ya gangara shine dare, shine kuma nasa bai za su ci. a cikin majma'ul bayan wannan na majma'ul bayan ya kai shi zuwa ga annabi daga ibn abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ad-dari'u shay'un yakunu fin nari yushbihu ash-shawk amarru min as-sabr wa antanu min al-jifa wa ashaddu harran min nar samahu Allahu ad-dari'. yace dari'u a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ibn abbas a gidan wuta ne, abinci ne ya yi kama da kaya amma ya fi abin da ake ce subbar ɗaci. subbar nan wani irin nabati ne, ban san me ake ce masa da Hausa ba, amma ana shuka shi ana tsakankan wajen kudancin zare nan zuwa wajajen filato nan sukan yi kamar danga da shi, yana wani abu me ake ce masa, ba a ci amma ana magunguna da shi, yana da mugun ɗaci, to shine subba. ana ce masabbur ma ɗaci da larabci, to amma ainihin wannan tsiron ne yana da wayansu kayawa da wani irin faɗi haka da wayansu a jikin shi akwai wasu kayawa ba a ci amma akan yi magunguna da shi. to me yake ce masa da Hausa? ban ji ba ba ne ba wanda ake yin kunshi da shi kenan. to shi kenan ko ma menene shi dai kun gane shi dai yana da faɗi da kayawa a jikinsa kore da'ima ana magani da shi. to shine ya fi shi ɗaci don dan adam ba ya cin shi, lalle ba a ce ana da magani ne da shi, galiba akan yi magungunan fatan jiki da shi. to ya fi wannan ɗaci, kasan ba zai shi wannan ba saboda ɗan ɗacin shi ba zai ci ba ma a ci sansan adam ba ya cin shi ko dabba ba ta ci. wa antun min jifa ya fi kuma mushe ɗoyi. wa shaddu haram minan nar ya fi wuta tsananin zafi. sammahu Allahu dari, Allah ya kira shi dare. to a cikin tafsirin kummi kuma magana mai tsawo aka ce ainihin wata rana mala'ika jibril ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, gana aka ce huwa qatib. ma'anan qatib shine fuska a kwantsare, idanu sun daddaro. idan idanun mutum suka fito kawana a ainihin yana firgice, yana cikin damuwa. to haka nan jibril ya zo manzo Allah fuskan shi a kwantsare, idanun shi sun fito. sai manzo Allah ya ce masa ya jibril, ya lalle ya saba yakan zo masa yana murmushi. yace ya kai ka zo man a irin wannan hali? yace ya jibril jitani yawma qadiba, da kuma yakan zo yana murmushi ne. sai yace faqala ya muhammad qad wada'at manafihu na, yace an aje an dauko zuga-zugin wutan, an cire zuga wada'at an aje zuga-zugin wuta, wato an gama horawa ke. faqala wa ma manafihu nar ya jibril, yace zuga-zugin wuta me wa'annan? فقال يا محمد إن الله عز وجل أمر بالنار فنفخ عليها 1000 عام حتى بيضت. yace Allah ya umarni da wuta aka hura ta shekara 1000 sai ta zama farakon. sannan yace a sake hura ta thumma nufiha alaiha 1000 amin hatta hamarat, sai kuma a hura ta shekara 1000 sai da ta zama ja.
thumma nufiya alaiha alfu amin hatta suwaddat. Naji na kawo muku wannan jiya a magana kawai. Aka hura ta kuma shekara 1000 sai ta zama baƙaƙirin fahiya sauda muzlima, yanzu baƙaƙirin take ga duhu. law anna qatratan min ad-dari'i qatran min sharab ahli ad-dunya lama ta'alwa min natniha. Da za a ce digo daya na dari na shine wanda yake shine abin shan yan wuta, inda zai digo ya fada a ruwan mutanen duniya to da duk sun mutu saboda doyinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga dari kenan, kaga law anna qadratan min ad-dari qafarat fi sharabi ahli ad-dunya lama ta'alwa min natniha. Hadisi din yana da tsawo, ina ji a cikin wannan tafsirin Qummi dan karamin ya kawo shi cikakken shi. To kaga dari kenan, Allah ya sauke. To sai ɗaya fuskokin Allah ya ce mu wannan ya kasance mu wancan. Wa ɗaya fuskokin su kuma aka ce wujuhun yawma idhin na'ima, fuskoki rannan kuma suna cikin ni'ima. Wato wasu kaga fuskoki biyu ke da khashi'a amilatun nasiba wanda aka faɗa baya, to kuma wujuhun yawma idhin na'ima akwai wasu fuskokin kuma rannan suna cikin ni'ima. Wato ma'ana fuskokin su kuma sun cika da annuri da warwala da haske da murmushi da ka gani shi ba cikin ni'ima. Wato da ganin fuskar ainihin ka san ma'abucin fuskar yana cike da farin ciki. Lisaiha radiya, ita kuma ma'abuta fuskar kenan ga aikinta mayar jiya ta yarda da aikinta kenan, yanzu aikinta lafiya lau, ma'ana Allah yarda da aikinta. Saboda haka yanzu ita ba ita ce ga aikinta mayar jiya, wato ainihin aikinta yarjeje ne. Aikin mene? Fuskokin su mene yake nufi? Ma'abuta fuskokin. Bari mu juya shi yadda zai ma'ana. Masu wannan fuskokin rannan fuskoki sun cika da annuri, masu shi suna farin ciki an karɓi aikinsu, an yarda da aikinsu, an ce yauwa ko kuka zo da aiki ɗore da wilaya, sabanin wancan su zo da aiki tare da nasba, wannan ko kuma naku da wilaya. Masha Allah, rabi fi jannatin aliya, a gidajen aljannan kuma aka sifata su da cewa aliya. Shi ma wannan duk dai da a larabci ne ayin akan matunta jami'i. Janna nan a janna aka ce aljanna, sai aka sifata ta ita aliya, madaukakiyan aljanna. Wato hawa ne to wadda ta fi sama so sunan za su je. Kaga tabbatan wannan wasu mutane ne na musamman kenan ko. La tasma'u fiha lagiya, ba ta jin, wannan ya koma ga ita fuska din, ba ta jin lagiya, zance ya sashe kenan da lagawo ne ya sai aka juya sai koma lagiya. Wato shine zancen yasashen zance irin na wanda ya shafi maganganu miyagu, wanda ya nuna yan wuta za su sha daga cikin azabobin da ake musu hadda zagi, mala'iku su yi masa zagi na fitan arziki, don shi ma muzantawa ne. in mutum ya yanka ihu sai su ce mishi to wa ya ce maka kai kaza, ai kai ka ja maka. Kamar ko izgili, kamar in an zuba in ya ci dare ya yi ihu an bashi tafasasshen ruwa ainin aniya din nan, sai a kuma zuba mashi ruwa a kai, in yanka ihu sai a ce masa zuq innaka antal azizul karim, sai a yi mishi izgili a ce mishi ɗanɗana kai ne ainihin buwaye gagarau, ya mishi kira da irin wanda yake shi a duniya, kai ne babba, kai ne mai girma, yawa kai ne mai martaba, kai ne excellence, kai ne kaza, duk irin girmomin nan nasa duk sai a bashi irin girmama. Kaga ai wannan izgili ne ko ya zama zagi, ba zagi na rashin mutunci ba, wato a mishi izgili da shi. To kaga su wa'annan kuwa ba za su ji wannan zance ba, sai zance mai daɗi, illa kilan salaman salama ke.
wannan kuma ya nuna kenan a majalisosin su duk da ana annashiwa ana sauransu amma magana mai daɗi ake ji ba a jin zantuttuka miyawu. fiha ainun jariya, a cikin gidajen aljanna din nan akwai idan duna masu kwarara, idaniya mai kwarara, ma'ana ainihin wannan kuma shi na ɓuɓɓugo ba shi ma a can yan wuta an ce suna da ainun aniya ba, su kuma wannan sai aka ce ainun jariya, wannan yana kwararo da abubuwa masu daɗin sha, masu ƙanshi, masu daraja. wa akwabu mawdu'a, da kuma kofuna cikakku. Wannan ba kofi irin wanda za a ɗauka kai baki ba, wannan ainihin wayansu kaman shantaloli ne wanda ba su da urwa, wanda ake kamfata daga ciki, cikakku, tun da yake ga aini yana kwarara, gefe kuma ga ainihin wayansu tukwane, ɗan ce masu tukwane bin bai kamata tukunya ba, don kub iri-iri ne. Akwai kub wanda yake mai kama da shantali, kamar yanzu muna yin abubuwa daban-daban, ba wanda ɗan ƙanana, kamar akan yi abinda ake ce majag, aka zo ajiye mutum da kuma ƙananan kofi sai ya rika zubawa. To wa'annan akwab din su ake nufi manya, wanda daga ciki ake zuba ƙananan. Kaga an kankan an jejjera kenan, ga shi yana kwarara, ga mutane a gefe, ga su kuma ga kofuna wanda daga ciki ake kankan fitowa a sha. fiha sururun marfu, ana tsallake wannan ko fiha ainun jariya, fiha sururun marfu, a ciki akwai gadaje wanda daukakakku, ma'ana daukakakkun masu daukakakkun daraja, gadaje gado wanda za a kishin gida a zauna ana tattaunawa ainihin da matasai a kai. Gashi nan ma ya ce wa akwabun mawdu'a, da kofuna kuma cikakku ga su an ajiye su, wannan ma riƙo masfufa, da kuma ainihin matasai kuma ga su nan an je za su safu saboda an sa gado irin wanda akan zauna a kishin gida ana tattaunawa, to an sa nau'o'in matasai daban-daban an jera su safu, wani matashin irin na kishin gida ne, wani na tada kai ne, wani na kaza ne, gasu nan duk gasu na an jejjera su akan gadaje. wa zarabiyu mabfufa, da kuma shimfiɗu, zarbiya shine shimfiɗa mai tsananin daraja, zarbiya ke ba kowane darduma ake ce masa zarbiya ba, sai idan ya kai gaya ga ni'ima. Kwanan muna akwai da darumai daban-daban, akwai sun in ka taɓe za ka ji su da taushi, ana yi da alhari. In ka taɓi darduman alhari ne ka ji irin taushin sama, yana da taushin gashi kuma yana da haske, to ainihin to ballantana ko an ce wannan na aljanna ne. To zarabi jam'in zarbiya, mabsusa ma'anansa shi ma shimfiɗaɗɗu, wato shi ma an shimfiɗa wa'annan shimfiɗu da dardumai masu daraja. Zan so in karanto mana wa'ansu ma'asurat dangane da ma'anan su kuma wa'anda za su shiga wannan ni'ima din. Nan dangane da Barabiyu a cikin tafsirin Qummi yana cewa kullu shay'in khalaqahu Allah fil janna lahu mithalan fid dunya illa zarabiyu fa innahu la yadra ma da abinda Allah ya lita aljanna yana da wani shigen irin shi a duniya da za a kwatanta, sai ce banda zarabi, shi ba a gane ma me yake, sai an je a gani ke. To shi dai daɗin aljanna dai an dunkule shi a kalmomi kaɗan, fiha ma la ainun ra'at wala uzunin sami'at wala atara bi qalbi ahad. Shi kenan wannan ya wadace, ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, kuma zuciya bata taɓa sawwala shi ba. Wato da za ka yi imajinin aljanna, kai ta imajinin to ba za ka imajinan tota. Ka sa anan ko kana imagination na daɗi ko? Akwai wani sarki lokacin wani babi na karanta a wani littafi, sunan babin Ladur Sabita, wato shagalin da sarakunan musulunci
lokacin da suka kafa daula a Andalusiya, kai sun sha shagali. Aka ce wani sarki ya nishaɗu ya ce mu tara mawaƙa mana a yi waƙe abinci. sai aka gaya ma aka ce duk wanda ya iya waƙe ya tsara shi'ir akan abinci da yadda aka zauna ana ci. To sai aka sami mutane mawaƙa, ƙwararrun mawaƙa, aka zaɓi waƙe 40, aka jera mawaƙa 40. Mawaƙin farko ya tashi ya ce tasosin na zinari, cokulan shi ma na zinari, an zuba masa man zaito yana kalli kaman azurfa, an sa kaji a tsakiya, kwayaye na biye, an jera kaza, an yi dunga jera, an aje su a wurare ga jama'a sun zauna a yayi waka. Sarki ce wannan bayani da kai ya jera abinci, abinda ba a samu madu ya faɗa, ya ce za mu iya kana gobe shi za a ci. Sai kuma mai waka na gaba shi kuma ce yadda ka faɗa jibi shi kuma za a ci. Da mai waka na gaba har kwana 40 haka kuma aka jera ana ta shan wannan shagali. Kai manyan sarakunan musulunci sun ci shagali, sun sha shagali. Sarkin musulmi lokacin kaga sai da aka zo aka fatattake su, yanzu ba aka mai da dole ma aka ce dole in kai musulmi ne ma ka fasa musulunci ko a kona ka da wuta. Amma da sun zo na sun sha shagali. Wannan littafin da na karanta ma shi wanda ya rubuta ma musulmi ce ai su ma da suka zauna sharholiya kawai su shi ne abin da yasa ba addinin ya dame su ba, sharholiyan shan shagalin su ne kawai. To shikenan kaga yanzu misali kaga wannan na tuna da wannan ne, kaga shi sarki ya sa an mawaka sun sawwala abinci, amma sai da ya kokari aka kawo abubuwan da zai yi wa, amma don akwai abubuwan da suka faɗa wanda da waya ya samu, kamar ya ce duk an sa kwai na kanari, to sai ce da waya a samu isa, amma dai za a samu na zabi a sa a madadin shi. To kuma amma tiran zinare duk an sa na zinare, cokulan zinare duk an sa, man zaitun duk abin da ya faɗa duk an sa, sai dai wanda ba zai samu ba. Kuma aka sha shagali kwana 40 a jere ana cin abin da masu mawaƙi suka sawwala. To duk sawale-sawalen ka baka isa ka sawwala aljanna ba. To shi wannan a dunkule kenan, amma dai kasan dan adam yadda yake in aka ce masa da abubuwa masu daɗi sai ka ga ya ɓasha da baki. To masha Allah yana son ya shiga, masha Allah hanya sassauƙa an ga maka, ga mabuɗin aljanna hannunka, ko ka yar ko ka buɗa, ya rage maka, amma ka sani don ka sani. Kamar yadda Hujr bin Addi wanda da za a kashe ɗansa ya ce nemi a kashe shi kafin shi a kashe shi, aka ce duk yace hada dana aka ce duk cikin ku za a kashe. Sai ce to shikenan ku kashe shi kafina. Suka ce me bambanci, mun kashe ka kafin mu kashe shi ko mun kashe shi kafin mu kashe ka, ai duk ɗaya ne, tunda duk za ku mutu. Zai ce eh na so in sami ladan an kashe rana a gabana, kuma ina jin tsoron kada ya ga an kashe ni ya razana. Sai wani ce to ai yana iya ceton kansa inda ya yi ma albara, ya ce ai ba zai yi ba, don naji manzo Allah da kunni na ji manzo Allah ya nufi da bakin cewa mabudin aljanna wala ya ta'ali. Shine wannan takfiri suka kwakulo kabarinsa watan jiya, suka gan shi kamar ya magana. Wannan ya isa su ishara akan wilayan Ali aka kashe shi. Amma amilatun nasu ba kamar lalle ta yi aiki, amma dai a banza. To insha Allah da yake lokaci na kure mana, ba na san kure mana irin na jiya, za mu kokari mu kammala sura. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, shi ba za su yi tsokaci bai zuwa ga raƙuma ya aka halicce su, domin kamar ibil shi ma suna ne na jam'i. Ibil ma'anan ba raƙumi ɗaya ne ibil ba, gungun raƙuma ne ake ce musu ibil. Kamar in aka sami garken raƙuma sai a ce musu ibil. In ka ji ibil, in ka ji za ka ga raƙuma ne
garken raƙuma masu yawa su ne ibn. To don haka ne aka ce kaifa hulikat, ya aka halice ta. Wato in suka lura da raƙuma ya aka halice raƙuma kenan su duba man. Ko wani bayani da na gani mai ban sha'awa nan da ya ce ina jin ko majmu'ul bayan ne ko na jin majmu'ul bayan ne, ya nuna to wai me dangantaka tsakanin maganan baya da na yanzu. Me ke da an yi maganan aljanna an ce ga ni'imanta, aka ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa hulikat, sai ya ce dalili wani dalili dangantaka tsakanin wa'annan shine wato kamar cewa ake musu in wani ya sha mamaki ya ce ya aka yi na ko a tibiyan na dosi, ya aka yi to ainihin ana magana aljanna kuma za a zo ana ce mana raƙumi. An ce su an ba mu labarin ainihin jariya sururun marfu'a akwaban mawdu'a na mariku masfufa zarabiyu mabfufa, sai kuma kaji afala yanzuruna ila al-ibil, sai ce shikenan ban ga wurin ba, amma sai ce hanyar dangantaka tsakaninsu shine ta yi mutum ya al'ajabi irin wannan ni'ima, ya za a yi haka wannan irin ni'imomi kuma a iya ba ku shi. To sai aka ce to su lura da raƙumi mana, su ga ya Allah ya halice shi, su ga yadda Allah ya mishi irin halitta mai ban al'ajabi, kuma su ga yadda suke samun nono min bayna farfin wadan labana khalisan sa'igal lisharbi, kuma su ga yadda yake ba su ga yadda Allah ya hore shi ba. To ainihin wanda yayi wannan mai iko ne kan ya gangaro da wa'annan nemomi. To su tsokaci mai ne zuwa ga raƙumi, barin ce raƙumi don yi man sauƙin fasara, su tsokaci zuwa ga raƙumi mai su ga aka halicci raƙumi. Wannan halitta ne wanda yake nuna zuwa kamalan ƙuduran Allah da kyakkyawan iyawansa da gwanintansa, yadda yake iya juya abu yadda ya so. Dubi inda ya raƙumi wanda ainihin yake ɗaukan kaya mai nauyi ya zuwa wurare masu nisa, gashi kuma yana da girman jiki, gashi da tsawon ƙafa, gashi amma lokaci guda kuma Allah ta'ala ya sahare shi in ka ga raƙumi a tsaye in abin a hau ne sai an nemo tsani, kuma kaga dole a rike shi kenan ko in aka sa tsanin ra'ahawa ya fara motsawa ba, ai kaga sai a rasa to ya ra'awa. To duk da tsawonsa kuma sai Allah ya sahare shi sai wata kalma za a ga mishi sai ya kwanta, sai ya zama yaron ma zai hawa. To sai a ce sai ya daga, kuma za a sauka sai a ce mishi ya sauka kwanta sai ya kwanta. Sannan kuma aka hore shi ainihin yana biye da mutum, wanda yake inda abin ya tawaye ne to lalle dan adam sai dai sai inda ya rufa kuma. To alamar raƙumi darasi ne babban gaske ga musamman su mazauna hamada da yake su rayuwarsu lalle in ba don raƙumin ba da ta waya ta ainihin ko ma ta zama ba ta yi ba. Sun san raƙuma yana da abubuwa da daman gaske masu ban al'ajabi, wanda kuma yana nuna ƙuduran Allah kan yadda ya musu ya sahara raƙumi. Gashi halitta ne kamar sauran dabbobi. Akwai wani da yake wani mutum yana jin cikin na karanta ban mai wa ina sake neman shi sake gane kasa, yana ga ma ɗaya ga cin a'imma ne. To me yasa aka bada misali ai raƙumi ai giwa ya fi raƙumi? Sai ce ai na farko dai giwa bularawa ba su san giwa ba, an ba da misalin giwa ba za su ga. Sannan kuma giwa har wala yau ainihin ba sahararre ne kamar raƙumi ba sahare shakara. Sannan kuma giwa kamar shi ba a cin namasa, ba kamar da suke cewa karahiya ba, haramun ne
ba cin naman raƙumi, ba shan nonon raƙumi, abu giwa nake so ce, ba cin naman giwa, ba shan nonon giwa, kuma komai na giwa ma dai duk najasa ne. To ka gani, saboda kan an baka misali da giwa ba zai zama abin shi raƙumin ya fi ban al'ajabi a cikin dabbobi din. To kuma sahare shi da Allah ya yi cikin abubuwan da raƙumi yake da shi da yawan gaske. Akwai wani littafi da muka karanta a wajen koyon larabci, yanzu ko ana samun littafin ba shi kuma sun ɗauko wani yanki ne daga wani littafi, wai shi littafin fi sahara libya, sunan littafin kenan fi sahara libya, sai aka yanko wani yanki dangane da al'amuran raƙumi. To a ciki sun bada abubuwa masu ban al'ajabi na raƙumi. Daga ciki shi raƙumi yana daga ciki wa'insu daga ciki zan fara wanda amma abubuwan na da yawa. Daga ciki yana da idansa yana da wani fata kamar gilashi, ya ma fi gilashi, ba irin gilashi da muke za'a. Shi fatan in ana iska da kura sai ya jawo wannan gilashin nasa sai ya rufe idansa, to sai ya zama yana gani koran na duka ba zai masa komai. To saboda haka idan ana matsanancin kura mutum sai ya tunana da fuskansa ya kan raƙumi kawai sai ya ga ya kawo shi duk ƙuran da ake yana gani, kuma ƙuran ba zai shiga mashi ido ba saboda ya ɓoye gilashi ɗin a sama, sai ya turo shi kawai sai ya rufe, yana gani ta gilashin, in ya gama in ya haka sai ya kakkaba ƙuran kawai. Wannan Allah ya masa wani. Saboda haka shi in ka ɓace hanya ko aka yi ƙura, shi ba ruwan shi, yana tafi a cikin ƙura. Sannan kuma daga cikin al'amarin abin raƙumi shine yana da tanki na ruwa, an ce yana aje galan 20. In ya je shan ruwa sai ya sha bayan ya sa na cikinsa, sai kuma yana da wani bututu daga bakinsa wanda ke zuwa tankinsa, sai ya zuba a tanki ya aje. In yana jin sai ya matsa haka sai ya tsogo ko sai bujin unguwarin shi bashi. Saboda haka shi yana daɗewa bai sha ruwa ba. Sai ya sa man aka sha wahala na ruwa akan soki raƙumi don a ɗibi ruwan a sha. In tsananin kishi ga matafiya ya tsanani sukan yanka raƙumi ne sai su sha ruwa, su ci nama su sha ruwa, don yana da wurin ajiyar. Daga ciki yana da hazaka. An ce a cikin wannan littafin fi sahara libya an ce wasu mutane sun taɓa tafiya suka fidda rai ga rayuwa saboda sun ɓace hanya har suka haƙa kaburburansu. To sai aka ga wani raƙumi daga cikin sai wani haka sai danna a guje, sai ya je wani wuri sai ya dawo da ruwa a bakin sai yana masa haka, yana dan zuzuba, suka bi shi sai je nuna musu rijiya. Sai aka ga ya taba bi wurin shekara 20 da suka wuce, yanzu ba hanyar amma ya tuna. To gasu nan game da al'amarin raƙumi. To kuma sahare shi da bayin mamaki yadda yake shi kawai sai dan yaro ma sai ya ja shi. Wancan karan nake cewa a tafsir nake cewa na ji wata magana ni ban dauka ko tatsuniya ce, aka ce wai gafiya ma tana iya jan raƙumi. Wani ko nace ko tatsuniya ce, wani yana neman raƙumin saboda shi an sare shi, duk wanda ya ja ragaman shi sai ya bi shi kawai. To shikenan kai ita gafiya kuma ta zo ta ja ta dauka ko wani abin tabawa ne kamar da ta saba, in ta kan dauki su tattasai ma da sauransu ta je ta kai rami, da ta ga aka da raƙumi ta ja sai ta je shi kuma ya raƙumi ganshi ba sai ya je ganshi ya gurfana a gaban ramin gafiya, ya dauka gafiyan mai gidansa ne. To wannan ina cewa ban sani ba wai tatsuniya ce ko me, sai na sha mamaki a cikin majma'ul bayan sai na ga wannan magana da ban mamaki. Shi kuma wannan littafin majma'ul bayan an rubuta shi wajen shekara 900 da suka wuce. To amma nan sai na ga ya kawo wannan magana, ya ban mamaki. Ya ce cikin abin da ya faɗa, wata harujul labanu wata akhudhu sabi bi zamamiha, wata akhudhu sabi bi zamamiha fa yadhhabu biha haythu sha'a. Yaro dan karami yana iya daukan ragama raƙumi ya tafi da shi duk inda ya ga dama, ma azami hafi nafsa, tare da girman raƙumi din, dan yaro sai ya ja shi. Sai ya ce wai huka anna fa'aratu, wannan ma ba gafiya ce ba, fa'ara yana iya zaman bera ke, ko da ke gafiya ma nau'in bera ne, duk beraye illa ya ka wannan babba ne haka wannan karami. Wai ka ya yi wahi don da wannan ne ce ban mamaki, na ɗauka tatsuniya ce sai na ga wannan gashi a tsohon littafi. Wai ka anna fa'aratun ahdar bi zamami naqa,
fa akhadha tajri biha wa hiya tatba'uha hatta dakhalat al-hujr. wato an ce bera ma ya taba kama ragaman raƙumi ya ja, sai raƙumin ya bi beran har beran ya shiga rami. fajaratin zimamu barakatun naka sai ya shiga beran ya shiga cikin rami da ragaman, shi kuma raƙumi ya zauna a ƙofar rami. wai fajarat a ƙarbat fammaha min hijirar fara, sai kuma ta je ainihin raƙumin ya je habba ya sa bakinsa kusa da ramin bera ya zauna zubu. to mai gidansa ya ja shi, sun ce ashe wannan ne na ɗauka tatsuniya ce, wannan haikaya ce ta yi da gaske ne, kan da gashi an kawo a tsohon littafi. wani da cikin malaman shi'a da ɗaɗɗu, wannan na tibiyan kuma na malaminsa shi kuma a tsotsi, shi kuma yanzu ya shekara 1000 da wajen 100 da rubuta. to wannan nazari in mutum ya duba labarin ba labarin raƙumi ke ba, amma tun da an kai mu hankalin mai zuwa gare shi, to lura da raƙumi mana. kai ka san yadda ka ga halittar nan, ka san mai halittar nan mai iko ne kanko, don sa yadda aka yi shi da yadda aka kera shi da kuma yadda ainihin yake amfanin mutane, da kuma wani ne ya yi masa wannan ruwa na abuwa ya dace da rayuwa. to in aka gaya maka zai kaza dai kaza abin mamaki ne. to ban da wannan ai ba ibili ne kawai aka ce bawo, afala yanzuruna ila al-kayfa khuliqa. ga Allah ta'ala ya ce wata hamilu afqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. kana daukan kayan ku zuwa wurin da ba za ku iya zuwa ba sai tare da wahala, cikin sauki sai ku je da rabu. wa ila sama'i kayfa bila amadi kenan, su dubi sama kuma yadda aka ɗaukaka ta mana, don muna ganin sama rufi ne, muna iya gani a birbishin mu. rana da wata da taurari fitillu ne muna iya gani yanzu, amma yanzu munan da muka yi rufin nan mai muka yi masa, ba su ga al'amudai sun tattokare ba, ba ku ga kuma fitillun nan da suke haskawa, ba ku ga yan su sarka ya surmo daga can ya rike ba. to ba ku ganin sama, ina alamudai da suka tokare sama, ina kuma wa'annan fitillun taurarin nan, ina kuwa ga sarƙoƙin da suka zuraro suka rike su kawai a sagale ga su da ƙasa. a sagale rufi bai faɗo ba, a sagale fitillu amma ba su faɗo ba. shi ma abin alajabi ne. wannan ya nuna mai yin wannan mai iko ne kan komi. wannan ya ishe ka ishara ka imani ka bi. wa ila jibali kayfa nisbat, su duba yadda kuma duwar wasu mana hamshakan duwar wasu yana tsaunuka wanda yadda kuma yaya aka kakkafa su. kun ga nasba na karman nasba yana iya daukan ma'anonin da alimatin nasba mun fassara shi wani abu. nisba da yadda aka kafa su, aka kakkafa su ka daddanne su ne kaman al'amudan ƙasa, don ƙasa tsibiri ne akan ruwa. ainihin da ba dun dandanne shi da aka yi da ruwa da duwatsu ba, da sai ƙasa ta rika motsi, ba zai mu zauna a kai ba. wa ila al-ard kayfa su dube ƙasa mana ya aka shimfiɗa ta, shimfiɗa ya zama dan adam na iya rayuwa kai. wannan in mutum ya nazarin ainihin ma waɗansu kawaki ba, yanzu dan adam yana dan zuwa waɗansu wurare kuma yana harba wayansu na'urori su je su ɗauko mashi hoto, wayansu kuma yana da tabarau mai hangen nesa yana hango waɗansu. in aka baka in ka karanta irin wayan dan adabin da ya gano dangane da wayansu kaukabobi, za ka sha mamaki, za ka ga san ba zai yi a rayuwa. kaukabin da ya fi kusa da mu wanda ya kama da mu shine Mariha, Mars kenan. shi ƙasa ne amma ba ruwa, saboda haka dan adam ba zai yi rayuwa wurin. inda kuma dan adam suna cewa da adam zai je inda abin ya je ne ba zai iya rayuwa ba, don saboda an ce akwai iska mai bugawa mai maimayin iska, tana yawan ya dauko gobin ruwa kafin ya kai baki iska za ta shanye, saboda iskar mayin waciya ce. shi kuma in ya je in ya kila ma in ya yan su sakan bai sha ruwa ba zai bingire. to san ba zai yi dan adam ya rayu a nan ba, da sauran wuraren kuma ma ba zai yi sam a rayu a kai ba, saboda kasan wani tabo ne mai burma, wani ma kaman sarfa, wani ma yana zabarbaka. taurarin da muke gani kowane daban-daban irin shi, banda rayuwa ba zai yi ba a ce. to dubi inda aka shimfiɗa ƙasa aka yi ta yadda dan adam zai iya rayuwa a kai, aka samu shi duk abin da yake bukata don ya rayu. to duk wannan ya isa ishara ga mai hankali
zai gane cewa to lallai wannan ya sallama kawai ya imani ya fita, don Allah ta'ala da yi shi ya san lallai duniyar nan ba haka nan ta samu sama da ƙasa kuma ya san abubuwan da yake gani ba bisa hadari bane. Wani abu mamaki da wani sassi ta nazarin abubuwa amma ba su koyi darasi ba, sai ta kallon maimakon nazarin abubuwa irin wannan kamar nazarin halitta, kamar na raƙumi din da wa'yansu halittu, suwa'un kwari ne menene duk ya duba irin wannan nazarin, sai ka kuma duk da haka ya nazari na cewa sai ya rika cewa kan wannan ɗabi'a tana da ban mamaki, wonderful nature, duk ta ita ta yi wannan. Ya za a yi ta nature din ta yi abu wanda yake akwai gayan hankali a ciki, tana da hankali ne? Ai ka san da ganin aiki na hankali ka san wannan aiki hankali ne ba hadari ba, amma kuma dai to fadhakir inna ma anta mudhakkir, kai dai ka tunatar, kai mai tunatarwa ne kawai. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai salladuwa ne akan su ba, wato kai naka tunatarwa, in ka tunatar ka gama naka, ba aikin ka ne ka salladu akan su ka tilasta masu bin abinda kake kiransu akan shi ba shine naka ba. Kake ka ce a bi wannan abu dole, wanda ya ƙi bi sai kuma ka ɗauki wani mataki ka sa jami'an tsaron su sa shi ya yi dole, ba shi ne aikinka ba. Menene aikinka? Aikinka shine tunatarwa. nan yana cewa ainihin wasta alaihim bi mustasallidin taslidan yumkinuka an tudkhila al-iman fi qulubihim. Yawa kai ba mai salladuwa ne akan su ba, salladuwan da zai sa ka iya shigar da imani a zuciyarsu, ka imani na ka bayani su kuma su karba bisa ratsan kashin kansu. Yawa aka ce kuma ma'anansa lasta alaihim bi mutasallidin an hatta tuqatiluhum ila in halafuka, kai an ba sallada ka ba don ka yaƙi su har sai in sun saba maka. to shikenan da dai wujuhu na salladuwa ba an ce kai zaka salladu ne akan su ba, na haka mene wa'azi. illa man tawalla wa kafar, to me yana nan illa man tawalla wa kafar? Yana nufin sai shine zaka sallada kan shi. In ka ce haka nan ka ce istisna'i mutasili kenan, ka yi ittisalin shi da wannan illa man tawalla wa kafar, wato sai wanda ya bijuya baya, to shi wannan shi sai kai mashi dole kenan. To ba haka yake ne ba, ana cewa wannan istisna'i ne munqati, ba mutasili ba, bai da saka a maganan baya, wani sabon magana. illa man tawalla wa kafar, ma'ana wanda ya juya baya ya kafirci, to shi wannan azabansa na wurin Allah, hukuncinsa na wurin Allah, masa na wurin Allah, don Allah ne zai maka maganinsa, kai naka mene isar da sako haka. Wannan istisna'i kenan munqadi. Akwai wanda naga ya ce mashi in mutasili ne ma ba yana da sila da maganan baya kai tsaye ba ne, yana da sila da abin da yake can baya ne kwarai. Yau nan ya ce ainihin cikin abusi ke ya ce ainihin a ɗaya daga cikin fasarar shine istisna'i munqadi ne, takdirin sahi ne, lakin man tawalla wa kafara wa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Kaga illa din ma'ana da ma'anan lakin kenan. Yawa to wani fasaran kuma illa man tawalla fa innaka musalladun alaihi bil jihad.
fallahu yu'adhibuhu al-azab al-akbar kai an sallada ka akan shi da jihadi kenan a nan gaba kenan don suna cewa wannan daga baya kenan a farkon al'amari ba yi umarni jihadi amma wannan fasalan zai zama abin da suka dauka wanda ya kafirce ana jihadi akan shi abin da muka sani shine a sanadiyan jihadi ba shine mutum ya yi kafirci ba shi imani qarara la ikraha fi din an ta bayyana rushd min ghayr za ka yi kira ne ainihin mutum in ya ga dama ya ansa amma ba a ce da sa mashi imani ba shine dalilin jihadi ba dalilin jihadi ba shine a sa mutum ya imani dole dun da Allah ta'ala ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin wannan shine ayan da ya umarni da yaki jihadi yaki ainihin suwa suka fara yaki annabi ya fara ko makiyansa suka yaƙe shi sai amma sai da suka yi ma ba a bada izini ba suka yi ta yi shishigi har suka wasu a ce za ka ta annabin sana sama da shishigi muna kyale su ya ce ni ba umarce ni ba sannan sai da aka aiko da ayan uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulmu sannan sai da aka kira sallama ba tare da hayya ala sala ba jama'a suka haɗu sannan aka karata musu aka suka yi ta murna yau to an ba mu dama mu rama to wannan shine abin da aka sani kuma ba yadda za a yi a san alkur'ani ya gina wanda ya zo da hadisi ya rusa shi wanda ya kirkiro hadisin umurtu an qatilan nasa to a bashi da kayansa ba hadisin annabi bane ba a ce ka je ka yaki mutum da ya ce shaidar la ilaha illallah sam ba shi a alkur'ani ba shi ma hadisin annabi sai kirkire la ikraha fi din a cikin alkur'ani وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ku ba za ku istida ba za ku yi ba amma in kuka kira su suka ki in suka ce to ba kun gama za ka sadu a imani kana ta mana bayani suka dauko sai kuma ka ce la hawla yanzu kuma za su kashe ni ko shi kenan to anan ne za ka tashi kai kuma ko ba za amma haka kawai ba za ka tashi ka samu mutum gaji kashe mishi imani ba wannan ra'ayin makiyan mu ne mun san daga ciki a cikin littattafan mu akwai wanda suka rubuta abubuwa wanda kamar da ra'ayin makiyan ma suka rubuta wanda sukan kafa mana hujja kai mutum ne abin da muka sani kashi to ka ta sai dara ba naka bane saboda sai dara ba zai yi a ce an sallara ka وقيل معناه إلا من تولى وكفر فلست له بمذكر فذكر سورة بايا فذكر إن فأت الذكرى فذكر إنما أنت مذكر تو إلا من تولى وكفر شي ونم لأنه لا يقبل منك فكذلك ليست تذكرة شي ونم tunatarwar ka ba zai amfani shi ba amma kamar fadakir nan fata zikira da makaranta jiya mun ce ba za a yi wazi ba illa man tawalla ka bar ma'ana shi ba zai karbi zikir din naka ba kaga muttasili da fadakir ba muttasili ne da lasta alaihim bi masaitir ba illa man tawalla ka far shi ba zai zikir ba ma'ana wa yu'adhibu Allahu al-'adhab al-akbar Allah zai masa azaba mai tsanani ma'ana akbar shine kakkausa babban azaba ma'ana bai tsanani inna ilaina iyabahum makoman su ya zuwa gare mu thumma inna alaina hisabuhum kuma hisabin su akan mu ne zan so da na karanto mana wannan ma'anan wannan inna ilaina iyabahum amma lokaci ya kure bari in kyale kawai domin an ce zai ishe ne karanta hadisi kwara ɗaya rak cewa gobe kiyama wannan inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum dinnan za a ba annabi da iyalan gidansa sai a ce to inna ilaina dinnan yanzu ku saboda ka suna iya mai goyon bayan su ne su ce to wannan zunubin da ke tsakaninsa da Allah ya Allah ya yafe masa sai ya ce na yafe ai na wakilta mu kai da kai mu ya Allah zubin shi da tsakanin shi da mutane Allah lamunce masa biya sauran mutanen ba sai Allah shi ma na yi muku mu kuma yayi mana kaza in amma haƙin mu ma mun yafe sai su dauki kayan su sai aljanna insha Allah sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyib Allah
gane da mu abin da muke karanta shi da mu da shi da salamu alaikum ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا